Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato zikiri mafi girma mafi daraja ga shugabanni shine shugaba yayi umarni da wani abu mai kyau ko kuma yayi umarni da a bar wani abu mara kyau. Shi shugaba sakan ɗaya ko sakan biyu ko minti ɗaya da zai ba da umarni a yi wani abu mai kyau ya fi ibadar shekara 60 ko shekara 70 kamar yadda waɗansu nasoshi suka nuna. Da haka shi shugaba babban zikirin da shugaba zai yi a rayuwarsa shine ya ba da umarni da a yi wani abu mai kyau wanda zai amfani al'umma ko kuma ya ba da umarni a hana wani abu mummuna wanda zai cuci al'umma ko wanda shari'a ta hana. Don haka babban zikiri ga shugaba shine adalcin da zai tabbatar a minti ɗaya ko minti biyu ko a rayuwarsa. Wato kamata ya zama da cewar shi shugaba kullum ya sani duk wani abu da zai ce a yi wanda Allah yake so wanda ya dace da maslaha da dacewa da rayuwar al'umma to fa ya yi zikiri. Kada ya ɗauka sai ya karanta ƙur'ani ko sai ya yi tasbihi ya zikiri, a'a, in ya zama da cewa shugaba zai sa a yi wani abu mai kyau ko ya hana a yi wani abu mara kyau ko ya nuna wa mutane wata hanya ko ya sa su bar wani abu to fa ya yi zikiri. Da haka zikiri bai takaita a kalmomin zikiri da mutane suka sani ba. Don haka shugaba ya yi ƙoƙari ya zama na kowane sakan ɗaya ko minti ɗaya ko a kowane lokaci nasa ya tabbatar cewa yana amfani da shi wajen nuna abin da ya dace. Dalili saboda sakan ɗaya ko minti ɗaya ko kuma lokaci ɗaya, domin hadisi cewa yi sa'an nan ba a ce minti ɗaya ba a ce sakan ba ba a ce awa ba. Kamar umarni misali ya ce a je a rufe gidan giya bai sakan ba. Da haka wannan ma kansa zikiri ne. Muna fata mutane za su fahimci wannan. Allah ya gafarta mana, ya mana rahama, ya shirya da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.